Kan akuya, baƙaƙen layoyi insha Allahu da kuma farin yadi mai ɗauke da rubutu. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi na faɗin duniya musamman mutanen Nijar, Kamaru, Togo, Aljeriya, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Sharif Umar Mahdi, har kullum mai kawo muku manya-manyan attajirai garnaƙaƙiyayi attajiran sirrika da izinin Allah. Wannan sirri da nake kawo muku sirri na baƙar mallaka, mallakar miji ko mallakar budurwa ko mallakar wadda kake sa ran za ka aura bisa gaskiya da riƙon amana. To alhamdulillahi wannan sirri ana samun ajiyar akuya sai a yanka a cire kan, a samu farin yadi mai masa rubutu, in aka yi rubutu a samu mai haɗa baƙaƙen layoyi da sirrikan da muke haɗa layoyin mu nannaɗe insha Allahu sai mu je mu binne da izinin Allah. An haɗa kenan na har abada. Ba maganar samun wani matsala ko samun saɓani ko kuma ɓaci ko rabuwa ko something haka. Wannan aiki da kuke gani mun yi wa wani ne insha Allahu wanda a shirye yake da ya ɓata ko da ma mene ne na adadin lokacinsa domin ya mallaki wanda yake so ya aura. To kuma alhamdulillahi yanzu haka an yi aure har da juna biyu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ba ma kawo muku sirri sai mun tabbatar da ingancinsa, sahihancinsa, girmansa, matuƙar zafinsa da kuma karsashe buƙatan alkhairin da yake cikin wannan aiki da za mu kawo muku tukunna za mu kawo muku da izinin Allah. To wannan shi ne, shi aiki irin wannan duk abin da kuke gani da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala aiki ne mai. To saboda haka insha Allahu duk mai buƙata mutum ya ɗauki lambar mu +2349017904636 09017904636 a inda muke rubuta taken sunan aikinmu, mutum zai ɗauki lambar mu ya mana magana a WhatsApp ko ya kira mu ya ce yana buƙatar wannan garnaƙaƙin aikin mai masa ko kuma mu ba shi yadda zai yi da kansa da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi domin in muka ce za mu kawo gaba ɗaya bayanansa, na farko sai mun ɗora hatiminsa, na biyu kuma sai mun tsaya mun yi ingantaccen bayani kamar yadda muke kawo muku sirrika. To bidiyon zai yi tsayi sosai amma tunda na kawo muku shi mai buƙata mu yi masa shi ya mana magana ko a wace ƙasa kake, in kuma kana so ka yi sai mu yi maka bayani da kuma abubuwan da za ka nema ka yi aikin da kanka. Ina mana fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Bisalam.